Haba haburi, haba haburi, mi aka yi da gaba ƙarashin nasiwa? Na taya, ka ƙi kai magana, kana fama da wata zuciya abu a makawan kuturu. Na saye jikka 12 da rayu, in ba ka bari ba in taya mbe ɗan taure, ya ma yawa ga shege abu mai. Abin nan ka hadda cin huska, in ka saye jikka 35 ka kawo. Ehehehe, abu sai ka ce wanda zai sayan mota, ko zuruwan ga alade bai jikka 10. Na saye jikka 2. Wayo kai wallahi wai.